fa. Wani zazzafan rahoto muke tafa da shi a halin yanzu a dangane da wani al'amari da ke faruwa, inda wani ɗan ƙasar Nijar ya gargaɗi wato sojin CNSP a dangane da alaƙa da Amurka. Inda a yanzu yake ambata cewa tabbas in dai Amurka na cikin ƙasar jamhuriyar Nijar to fa ba za a wanye lafiya ba. Inda yake kira ga sojin CNSP da su san me suke yi, inda ya ambato wasu abubuwa waɗanda yake bayyana cewa za a kawo ta'addanci cikin ƙasa ne ba wani abu ba. Haka zalika ya yi kiraye-kiraye da dama a dangane da wasu batutuwa da alaƙar Amurkan take wato saduwa zuwa ga abubuwan da ke faruwa. Masu saurare ku gyara zama, dama Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Bari mu sanya maku wannan mutumi ku ji irin abubuwan da yake ambatawa a dangance da Nijar da Amurka da kuma ƙasar Saudiya da dai sauran ƙasashen da ya ambato, inda babu shakka za ku ji batutuwa da dama muhimmai a cikin rahoton nan. Gashi ku saurara. Gaba daya shi yasa muka ce transition a dauki lokaci, amma in dan a zo a sayo yan siyasa ne da sauransu sanufu falafen, kenan ya kamata yan CNSP su san abin da suke yi, to yanzu da ake yunkurin a ka Falastinawa wai a kai su kasar Congo, to dan me za ka kai su kasar Congo kasar Larabawa ce? Dan mi duk kasashen Laraban ga Egypt nan makwabtarsu ne suka ki daukan su, ga Saudi Arabia nan waɗanda su ne ake ganin kamar dai masallatai waɗannan masu tsarki a Saudi Arabia suke. Dan mi ba su yarda ba su Saudi Arabia akai Falastinawa, sai dai aka ce akai su Afirka. Qatar ita manafukal, dan mi ba a dauke su ba aka kai su Qatar, amma sun iya su kirkiro ɗan ta'adda su tura su duk inda suke so. Dan mi ba a tura su ba Saudi Arabia? Dan mi sai Congo za a turo su Congo kuma a wayi gari yanda aka musu a Isra'ila su ma su zo su yi a Afirka, ko kuma Isra'ilawa su kawo 'yan ta'addan waɗanda Qatar ta kirkira da Saudi Arabia a kawo su a nan da sunan Falastinawa ne a kasu Congo. In ya so aka wayi shekaru, in ya so shikenan su mamaye Afirka, a ce su ce Afirka ai ba kasar bakaki bace ma ta Larabawa ce, shikenan in ya so shikenan a fara yaƙi a fara kashe-kashe. Saudi Arabia ta ba su makamai, in ya so Qatar ta ba su makamai. Su babu ruwansu da rayuwar baki, kai ne ka damu da wai musulunci. Balarabe babu ruwan shi. Wayannan duk yan ta'addawa yake ba su kuɗin da suke sayan makamman. Qatar da Saudi Arabia su suke ba Amurka kuɗi su ce ku tura ma wa'ancan 'yan kungiya. Yanzu kamar sun ga wa'ansu ana ta wani rikici ko na wani Bello Turji da wani ko 'yan Boko Haram da sauran suka ji ana maganganun addinin musulunci, sai su ce yawwa ga wa'ansu can. Kawai sai a ce to ga kuɗi su tura ma Amurka ko Qatar ta tura ma Amurka, a ce to wa'ancan 'yan kungiyar ku tura musu makamai. Haka ne wasu ke yi wa duk wannan 'yan ta'addar da ake a kasashen mu, tsakanin Nigeria, tsakanin Niger, tsakanin Mali, tsakanin Burkina Faso. Wallahi in kuka bibiya sai kun samu hannun Saudi Arabia da hannun Qatar. Yanzu wa'annan lere bella wa'anda suke nan Mali, wa'anda suke nan, wa'anda Algeria take ba su mafaka da sauransu, suwa suke ba su kuɗin makamai da sauransu, Qatar take ba su kuɗin makamai. Rebellion wannan ta Mali, 'yan kidalkin wannan, ku je ku diba bincike ya nuna Qatar take ba su kuɗi. Wa'annan duk makaman da suke saya daga Qatar suke zawa. Karamar kasa ce ba wani abu ba, amma yanzu cikin diplomasiyar duniya dole sai an yi da ita, saboda su suna taimaka ma kafirai, suna taimaka ma Amurka da Ingila. Duk wani abu, wata kasa da ake so a yi deturur, to da hannun Qatar, in dai kasar musulmi ce, da hannun Qatar da hannun Saudi Arabia. Saboda su musulmi, surtu mu bakake mun sakankance wayannan Larabawa yan uwanmu ne suka sha wani dogon rawanin su da wani kamiskin su suka zo subhanallah a'udhu billah kaza shikenan suka zo wani masallatai suka gingina muku masallatai da sauransu, sai a ce su suka yi wancan masallacin juma'a, su suka yi kaza. Ina ruwansu? Wannan masallacin juma'a da suka yi daga karshe dan a zo a kashe ku ne, babu ruwansu da wani abu. Akida ce za su kawo da littattafai su rarraba ma mutane na jihadi na sauransu kaza. Kasashen da deja sun ce la ilaha illallah, wasu ne za a zo a ma jihadi. Me ya ka yan jihadi a Mali kasar kafirai ce, ko Niger kasar kafirai ce, ko Nigeria kasar kafirai ce? Sai paradoxal, amma mutane ba su ganewa. Dan mi babu yan ta'adda a Saudi Arabia, dan mi babu yan ta'adda a gashi da suna a Qatar, dan mi babu yan ta'adda a wani Egypt da sauransu. Akwai kiristoci ma a can su Liban, sai idan da akwai kiristoci, dan mi ba a zo a yaƙe su saboda suna Larabawa. Amma sai ai kiran waɗannan yan ta'addal, ko a samu daga cikin bakake yan uwanmu saboda talauci ya mamaye mu, saboda rashin adalci na gwamnatocin mu, sai Larabawan nan su zo su saye su ce lalle gashi su turo musu littattafai su ce wannan ita ce sunna shikenan a jefa musu wannan littattafai su ce wannan kafirci ne, wannan bid'a, wannan shirk, wannan kaza shikenan ayi farmikin su ne, su shikenan sai ka gani sun zo da kawai a wayi gari sai ku gansu da makamai da motoci da sauransu. Wake ba su? Ina suka samu kuɗin? Wake ba su makamman?
to kuɗi finansaman Saudi Arabia da Qatar su suke finansekin waɗannan le terrorist la in ya so Amurka ya ta ba su makamai da Ingila da Faranshi abin da ake yi kenan a ban kasa abin da ake yi a ban kasa kenan dan haka ina shan kunnen NCNSP kenan wallahi sun matallahi su kiyaye da Larabawan wannan su kiyaye su yi takatsantsan da Saudi Arabia su yi takatsantsan da Qatar ambassador kinsu na gan shi ya zo an yi receiver kin shi Saudi Arabia su ma yan sun yi wai some Africa Saudi Arabia kawai mu ne kawai mabiya sai dai a ce some Africa Russi some Africa France some Africa Etats-Unis some Africa wai yanzu har ya kai some Africa gashi da suna ko wani Morocco ko wani wane ne kenan kawai mun tujuru mu kullum mu bayu ne kullum mu esclave ne kullum mu bayu ne sai dai mu ba za a bi mu ba yo dan menene ba ma kasance ba kaskantattu ha Saudi Arabia ta gayyaci kasashen Afirka musamman musulmi da sauransu kasa mai tsarki kaza su ina ruwansu babu ruwansu kawai abinda Amurka ta tura su ne tunda yanzu an kori horon shi ko to yanzu bari abu ta ga hannun Saudi Arabia da Qatar dan a maido muku yan ta'adda a cikin kasashen wallahi sun matallahi dan a maido yan ta'adda saboda inda Amurka take Qatar tana nan Saudi Arabia tana nan suwa za su yanzu kirekin yan ta'adda suwa za su yi finansan Saudi Arabia wa zai ba su makamai Amurka za ta ba su makamai yanzu ba akwai ba Qatar a Niger ba akwai ba su American a nan to wallahi sun matallahi ba kuna tsammani ba ta'addanci ya kare to ta'addanci iya nan tunda Amurka tana nan Saudi Arabia tana Niger Qatar tana Niger ko to waɗannan yan ta'addan su za su kare musu lafashi da sarbo su ce lalle ba addini a nan saboda mun gani ma akwai maguzawa akwai masu bori akwai masu kaza za su diba ku kuna gani bisu nan suna investigation abin da ke faruwa a kasar ku wannan sai da take nan akwai waɗanda Nigerian ne a cikin su suke Nigerian ne wanda suke Amurka kamar irin mu sun san abin da ke faruwa akwai wanda ba su da imani kuɗi za su bi su sai da kasar su akwai ko a cikin sojoji na Amurka akwai yan kasar mu suna duka abubuwan da yake faruwa za su je nasarar wayo gare shi da cikin dubara da cikin hira shi ne ake ta secret kin mu ba mu da wani secret ba mu da komai wanda ko ne rien de la diplomatie internationale wanda ko ne rien da dimonda abin ne da ake na wani sai ya wani wane ne kaza information du monde informationnel babu ruwan mu da su kuma yawanci duka ba mu damu da waɗannan fannoni abubuwan da yake faruwa a duniya to kun gani to wannan da haka za su zo in yaso su yi kirekin waɗansu yan ta'adda sabin yan ta'adda sai sun yi kireyen su in dai Amurka tana nan ko Saudi Arabia tana nan Qatar tana nan ko to wallahi sai sun ka sabin yan ta'adda kuma za su yi finansekin su Amurka ta ba su makamai amma mu yanzu muna da Amurka ta ba mu makamai na darniyar technology ba za ta ba mu ba kuma an ki korar su suna nan saboda Amurka da Rasha ba za su zama ba na gaya muku dole ne a kori Amurka in ba su kori ba Amurkawa to wallahi vraiment sai mun cize yatsa kuma yanzu sai l'occasion saboda yanzu election ake yi a nan Amurka yanzu wannan daga an huddo zancen a kore su wannan zancen zai kasance su jeji débat ici au niveau de gashi da suna débat da ake entre les républicains et les démocrates daman beaucoup de républicains ils sont contre la présence américaine wanda suke can Niger kenan les républicains ils vont pousser cette affaire là a kori waɗannan les militaires là yanzu ne sai maintenant ou jamais mu muna ba su satal amsa ne su shurari abin da muke faɗi musu mu muke zama a nan cikin Amurka mu muka san abin da yake faruwa kuma mu muka san yadda za a kori wannan baskin kuma waɗannan sai ya da sauransu da abubuwa da suke akwai ƴan kasashen ma ciki duka sun san abin da yake faruwa suna ba su ransan yama akwai manafukai akwai wanda ba su tsoron Allah akwai waɗanda kamar yadda ƴan siyasar mu suka sai da kasar mu aka ba su kuɗi kasar gata nan murmus ta mutu alhalin muna da arzikin da ya kamata a ce kasar mu ta develop to da haka vraiment sai na space kama jikin su sojojin Amurka da duk wata base da take Niger a kore ta ba mu yarda ba da wannan yakin mu muka yi shi tun daga farko ba wanda ke ba mu dala mu muka tashi ba mu kon ba ba mu ci ba ba mu sha ba da kuɗin mu da gangan jikin mu da duk wani sanin da muka yi na siyasa mun fito mun faɗakar hakki mun sabke shi to da haka su sabke hakkin su runduna ta Amurka a kore ta duk wata runduna da take Niger a kore ta sai men na kujamin yanzu ake election a Amurka yanzu ne lokacin a kore su ba su da wani shuwa wannan za mu yi fuse kin shi ne za a yi lobbying kin shi ne a kai shi au niveau du débat na republican da democrat in yaso a kawo shi sena a kawo shi house gaba daya congrès american a yi watsi da su maza su dawo daman sun tafi illegalement suka tafi parce que le congrès american n'a pas voté a lokacin da waɗannan base militaire suka tafi na ga muku yarjejeniya ce tsakanin Obama da Muhammadu Isuhu
kuma Muhammadu Isu ya ga abin da ya faru, ba su ba suka kashe Gaddafi, ba su ba suka ka ta'addanci, su da suka ka ta'addanci kuke tsammani su za su zo su yaki ta'addanci, sai dai su kara limka muku ta'addanci a cikin kasashen ku. Kuma wannan alliance ta IS da wannan kuɗi da za a yi in Amurka tana nan a cikin Sahel za su ruguza shi. Yanzu ya boku da base militar American an Africa, akwai su a Djibouti, akwai su a Central Africa, yanzu ga sunan Isra'ila za a kai ta nan Congo da sauransu, shikenan duk su tarwatsa mun al'amari. Kuma Rasha tana nan har yanzu ba a kawo ba. Rasha, Mali suna ta sayan makamai, Burkina suna sayan makamai, mu muna nan mun rasa ina ne miki, muna ga Amurka ne, muna ga Rasha. To vraiment sai na su huto su yi edification mutane. Ile grand temps mu tashi tsi. Wannan revolution muna kallanta ba za mu bar ta ba ta kwadi. Mu muka yi da jinin mu da ilimin mu da kudin mu da komai duka muka yi wannan revolution kin. Ba mu nemi kawai Niger ce muke ma yaki mu. Ba wani dan siyasa ni da nake ma yaki a Niger. Babu ruwana da wani dan siyasa Niger, kawai ita ce na sa gaba. Yan siyasa da yawa mun san su kuma sun san mu, amma bamu damu ba saboda bamu gaba masu vision. To a yanzu muna gani, muna sa tsammani ga masu vision, to kal a tsaya fa abubuwa fa su kai mu ha wankin hula kai mu asuba. Dan haka tun yanzu iligrantan American kusan inda da dare musu tut sai bazila Alman, Italian, wani ne duk su ta yi su bar mu Niger. Wannan forum da za a yi, wannan conference da za a yi ta 'yan kasa da sauransu, duka diaspora da sauransu, duka muna sa ido, kuma duka za a kama waɗannan abubuwa da za a yi na conference kin nan, sabo constitution da saura da za a yi, duka da hannun duka 'yan kasa na ko ina gaba daya. Shi yasa muka ce transition a dauki lokaci, amma in dan a zo a sayo 'yan siyasa ne da sauransu, sanufu falafel kenan ya kamata 'yan CNSP su san abin da suke yi, to masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wani dan kasar Nijar kenan inda yake fitowa yana maganganun nan, inda yake ambato cewa sojin CNSP su yi taka tsantsan su kula a dangane da batun zaman Amurka a cikin kasar jamhuriyar Nijar. A zahiri dai waɗannan maganganu nasa idan ka fuskanta za ka gane cewa sam bai gamsu da zaman wato dukkan Amurkawa cikin kasar jamhuriyar Nijar ba, inda da yake nuni da cewa ba a rabu da bukar ba an haifi hagu, bi ma'ana an rabu da Faransa amma kuma ga kasar Amurka. Sanin kowa ne kasar Faranshi ta yi wa Nijar irin kama karyar da Nijar ba za ta taɓa mantawa da irin ƙangin da Faransa ta jefa ta ba. Sanin kowa ne kasar jamhuriyar Nijar ƙasa ce da take da tattalin arziki na sinadarin uranium ga man fetur, amma kuma hakan bai amfani da su komai ba saboda irin yadda Faransa ta ringa juya su kamar waina, inda babu shakka ta zamanto ita take kwashe arzikin ƙasar. Ta basu ana kiransu da cewa matalauciyar ƙasa, wanda a halin gaskiya bai kamata ma a ce ƙasar Nijar ta fada ƙangin da take ciki ba. Amma a yanzu sila korar Faransa daga ƙasar, ga tattalin arzikin ƙasar nan yana neman tasowa, inda a yanzu wannan sinadarin uranium da kuma man fetur da ƙasar ke da shi zai ɗago ta a idon duniya. Haka zalika kuɗin can da za a buga na US tabbas zai ƙara ɗago martabar ƙasar. Wannan ce ta sanya dai ɗan ƙasar Nijar ɗin, kamar da ku saurara, ya fito yake batun a yi taka tsantsan a dangane da mu'amala da waɗannan ƙasashen waje, wanda yake ambata suna kawo abubuwa wanda yake jaddadawa a kiyaye. Sai dai kuma babban wani batu da yake lissafowa, wato abin mamaki ya aka yake lissafo wasu daga cikin ƙasashen da za ka sha mamaki a cikin abubuwan da yake ambatawa. Babu shakka dai sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah kuma ya bawa mai gaskiya gaskiyarsa. Waɗannan al'amura muna roƙon Ubangiji ta'ala ya kare ƙasashen musulunci daga faɗawa dukkan abin da yake na ba daidai ba. To masu saurare, me za ku ci dangane da waɗannan batutuwa na wannan mutumi, kamar yadda ya fito yake ambatawa a dangane da waɗannan ƙasashe? Muna jiran jin shehin ra'ayinku, mun gode. Sannan muna roƙonka mai saurare ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baka damar samun labaranmu a kodayaushe da zarar mu ɗora za mu sanar da kai. Mun gode.